na san mutane da dama suna da masani akan tsarin Nitda. Nitda kai, sorry. Tsarin Nitda da ake fitar da shi ta office din Isa Ali Fantami, wanda a wancan lokacin mutane da yawa na san sun ciki kuma su sun samu alkhairi. Idan kana tare da mu a wannan YouTube channel din, zaka dinga samun duk wani portal da gwamnati ta fitar don tallafa wa matasa. Kai kokari ka danna mana alamar subscribing, wanda da zarar mun dora sabon video zaka gani kuma zaka cike kai ma ka amfana. Allah ya ba mu sa'a. A gurguje wannan bidiyon, zamu nuna muku tsarin da aka fitar. Zamu dora muku link din akan inda muke dora muku link, zamu sa muku shi inda za ku gani ku duba ku ciki. Shi da wannan tsarin na Nitda Academy for Research and Training, wanda kwanakin baya in ba ku manta ba, wasu sun ciki kuma sun yi training ta Zoom, su ma suke training, sun yi training, wasu sun samu kwamfutoci da yan kudade da suke bayarwa duk wata 30,000. To kai da baka samu dama ba, ga tsari ya zo, amma wannan tsarin akwai jawoshi da suka fitar, iya su za su samu damar cikawa. To irin wannan tsarin da kai ma da baka jahar zaka iya cikawa, saboda abu ne rabo ne. In ka da ka ce lalle sai a ba jahar ka zaka samu, wani ba lalle ne ka samu ba. Da farko dai zamu bude link din kamar haka a description, kuma zamu je zamu aje muku shi a description, inda kuma za ku gane ku danna ku ciki. Ga link din kamar haka. In ka danna link din zai bude maka kamar haka. In ya bude maka ga can Nitda academy.nitda.gov.ng, a wannan portal ne na gwamnati. To sai ka zo ka danna ga yannan click here to apply din nan, sai ka danna. To ga jahoshin da za su iya cike link din nan kamar haka. Aka ce maka digital state batch 2. To wannan dama already dama na gaya muku batch 2 sun riga batch 1 dama sun riga sun yi, to yanzu sun kuma dawowa. Wanda a batch 1 din akwai Kano da sauransu, akwai Kano ne da Katsina ne ko ina ne da Katsina, akwai Kano dai a batch 1 wanda na zan iya wannan din su. Amma dai yanzu gashi nan a batch 2 din sun ce akwai Abia, Bauchi, Bayelsa, Borno, Ekiti da Katsina da Kaduna, Imo, Nasarawa da Niger and Oyo. Application din su kudi ne nan da su samu damar cika wannan application din a yanzu, abinda suka ce kenan, saboda za su tambaye ka state. In ka zo gashi zaka jawo shi kamar haka. In ka gabbe hasu kuma ka wannan rubutun baka dan bar shi dan jima, saboda akwai wani problem na network, saboda wancan rubutun sai kun ga ya bude na saman nan wajen da aka sa Nitda din nan da wannan tambarin da wannan wajen da aka sa Microsoft din nan, sai kun ga ya bude normal. Sannan za ku yi kokari gashi nan inda suka ce muku abubuwan da za ku ciccike. Zaka sa suna, zaka sa middle name, zaka sa surname din ɗinka, email, phone number da nin number ɗinka, sai ka selecting gender, sai kai kuma faɗi arranging age ɗinka, sai kuma ka rubuta a wancan state ne. To a dai wancan state ɗin dai dole zaka zaba ka rubuta, sai ka sa home a home ɗin nan, sai ka cike. To gashi nan wani waje an ce maka note that all feature and content from the trainer will be using in publicity. To abin da ya kamata dai sai ka ce musu yes a nan wajen, yes zaka rubuta musu. Nan kuma ga haka ce maka pre program survey, sai ka rubuta musu a bangaren karatun ka, wani karatu kai kamar nan gashi nan bangaren karatu ne, vocational, primary, secondary da sauransu, bachelor degree, post degree, yyy. To duk dai gashi nan sai ka zaba wanne kai. Sannan kuma wannan gashi nan ka ce where is your best language. To dama turanci ne dai ko Hausa ko Yarbawa ko Igbo and others. Gashi nan dai sai ka zaba wani yare ne. Sai kuma nan ma aka ce maka you have a participating in any online training. In ka taba shiga wani online training, to sai ka danna yes. In baka taba bai ka danna no. Nan kuma aka ce maka which tool you want to assist to. To wannan dai akwai tools kala kala, bangaren tab ne ko iPhone ko laptop ko smartphone. To sai ka zaɓi wanne kake so a yi, kamar misali in ce maka wanne kake so a koyar da kai akai, ko wanne kake so a yi ma training akai. To sai ka zaɓa gashi nan. In ka zaɓa sai ka ce nan ma ga nan kuma tambayar ka nan ma, sai ka sa gashi nan, nan ma wasu tambayoyi ne da yawa, gashi nan abubuwa da yawa da zaka ciki. Amma nan kowanne in ka zo zaka yi clicking ne guda biyu a ciki, zaka zaɓa guda biyu ne ka ciki.
sannan kuma sai ka tso kar gashi nan ma sai ka zabi nan guda biyu nan ma ka ciki sai kuma na karshen nan terms and condition sai ka ciki shi shi ma shikenan sai kai clicking akan sa kamar haka terms and condition sai ka danna submitting Allah ya ba mu sa'a Allah ya sa mu dace ku danna muna alamar nan ta subscribing wanda da zarar mun dora sabon video za ku gani sannan ku yi kokari ku yi sharing kuma ku danna muna alamar liking idan bidiyon ya burge ku.